mawaƙa guda biyu, Auta MG Boy da kuma Umar M Sharif. A ciki wanne waƙarsa ta fi ƙayatarwa kuma ya fi zuba kalamai daban-daban a cikin waƙoƙinsa. Saboda haka mai saurare kai ne alƙali a cikin wannan tattaunawa da ake a yanzu. Saboda haka mai saurare kada ka manta ka kasance da wannan tasha domin ƙayatar da ku a kowane lokaci. Saboda haka idan wannan shine farkon kasancewarka a tashar mu, ka daure ka danna mana subscribing sannan ka danna alaman ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iso gare ku kai tsaye. To mai saurare, tsakanin Auta MG Boy da kuma Umar M Sharif, a cikin wannan waka na tabbatar ɗaya fi ɗaya iya waka, amma dai ya kamata ku tantance mana tsakanin shi da shi wanne ne gwani. Amma fa kada a sa son zuciya, wanda ya fi iya waka muke buƙatar ku saka mana a comment domin tabbatar da ra'ayoyinku game da waɗannan mawaƙa guda biyu. Saboda haka mai saurare kada ka manta ka daure ka danna mana like a cikin wannan bidiyo idan ya burge ka, sannan ka daure kai mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirye-shirye daban-daban, waƙoƙi da kuma labarai akan mawaƙa da sauran rahotanni waɗanda suke zuwa muku a koda yaushe. Kada ku manta ku daure ku danna mana sharing, sannan ku dinga mana subscribing a kowane lokaci, sannan ku dinga aje mana comment domin tabbatar da ra'ayoyinku game da tashar mu. Mun gode da saurare. Kada ku manta idan kuna buƙatar waƙoƙi na Auta MG Boy, Umar M Sharif, Hamisu Breka da kuma ɗan sarki wato Kawu da dai sauran mawaƙa irin su Ado Gwanja, kada ku manta dai ku kasance da tashar mu a koda yaushe domin samun wa'annan jigajigai fitattun mawaƙa a kowane lokaci. Mun gode tare da fatan Ubangiji Allah ya ƙara sada mu a nan gaba.